shi kenan ko an kammala nabda'u أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جماعة المسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته za mu ci gaba da karatu na ahbari kamar yadda aka saba shine za mu tashi akan awwalu ma yajibu alal mukallafi awwalu ma yajibu farkon abin da yake wajaba alal mukallafi akan mukallafi wanda ake kiransa mukallafi shine baligi mai hankali. Idan mutum ya balaga a masabar malikiya in ka kai shekara 15 ko yarinya ta kai 15 an kai zangon balaga. A masabar hanafi ko shafi'iya sai ka yi shekara 18 shine za a kira ka baliki. Wannan shine ƙa'idodi da dokoki na mutanen Ingila ma suka tafi a kansu. Mutum sai ya kai shekara 18 shine ya zama baligi, ma'ana balagagge. A nan ne a ƙa'idar dokan Ingilishi mutum ya kai ya canja addininsa, ko mutum ya musulunta idan bai kai shekara 18 ba a dokar Ingilishi sai a hana shi a biyar da shi dokar iyayensa addininsu. Ko har nan din ma hakan na gudana da yawa akan samu 'yan mata su musulunta da shekara 15 ko 16, amma idan muka je wajen hukumomi sai a karbi yarinyar daga hannunmu a mai da ita a hannun iyayenta. Akan haka doka ta English ta faɗa, ita ake amfani da ita a Najeriya. Amma musulunce ko shekara 5 mutum yake da shi, in dai yana da hankali yana ganin makwabtansa na sallah ya fara sallah ba za a hana shi ba. To tsari kenan. Don haka in an ce mukallafi baligi mai hankali, balagagge mahaukaci ba mukallafi ba ne. Yaro ƙarami mai hankali ba mukallafi ba ne, sai wanda ya hada sifofi biyu shi yake kiransa mukallafi, balagagge ko mai hankali. Shine farkon abin da yake wajaba a kansa tashihu imanihi, kyautata imaninsa, mana ya gyara imaninsa, ya san Allah da haƙoƙinsa da sifofinsa, ya san manzon Allah da haƙoƙinsa da sifofinsa, ya san sauran manzanni da haƙoƙinsu. Domin addinin musulunci ɗaukakan da Allah ya baci a sama da addinai, dukkan addinan da Allah ya turo tun annabi Adam alaihi salam to annabawa ne na al'ummar musulmi. Wajibi ne musulmi yadda yake imani da annabi Muhammad haka yake wajibi ya yi imani da sauran annabawa gaba ɗaya. Duk annabin da mutum ya bijire wato ya yi ridda, wajibi ne imani da su duka. Littattafan da duk aka baiwa annaba magabata su ma wajibi ne musulmi ya yi imani da su. Saboda haka musulmi ya yi imani da annabi Muhammad da duk abin da ya zo da shi, ya yi imani da sauran abin da annaba suka zo da shi gaba ɗaya. Don haka ya zama shi ya yi rubi-rubi a kan wanda suka yi imani da annabinsu kadai, ba su yi imani da annabi Muhammadu ba. Wanda suka yi imani da annabi Musa
ba su yi Isa ba su yi imani da annabi Musa ba da makamantansu. Shi yasa mai ahadari ya fara da farkon abin da yake wajaba alal mukallafi, akan mukallafi shine balagagge mai hankali, tasihu imanihi, kyautata imaninsa, summa ma'rifatu, sannan sanin ba sannan ya sani ba. In ka ce sannan ya sani a Hausa da manufa ya biya bukata, amma a larabce sannan sanin, mana bayan kyautata imani sai sanin ma yuslihu bihi farda aini, abinda zai kyautata farillan kansa bihi da shi. Bayan ka yi imani mai kyau ka gyara shi, to ka san abinda za ka kyautata farillanka na tilas da shi, ma'ana ma yuslihu farda aini, abinda zai gyara farillansa na tilas. Farilla ya kasu biyu, akwai farlul aini, akwai farlul kifaya. Farlul aini shine sallah, azumi, zakka, aikin haji. Farlul aini ne, wani ba zai maka sallah ba a madadinka, wani ba zai maka azumi a madadinka ba. In Ramadan ta zo, kai za ka yi abunka. In baka da lafiya, an rangwamta maka ka sha ruwa, ka ci abinci, sai bayan sallah ka biya. Haka aka ajiye, shine aka kira ce fardu ainin. To farlu ainin ci dole ka gyara ce daga farko har ƙarshe, ka san abin da zai gyara ci da abin da zai ɓata shi, da abin da ake so a yi a ciki, da abin da aka karhanta a yi, da abin da yake mustahabbi, da abin da yake farilla, da abin da yake sunna. Farlu kifaya kuma shine kamar su sallar jana'iza, idan wasu sun je sun yi don ɗaukewa saura. Shi yasa aka ce fardu ainihi, farillansa na kansa shine za a yi bayani. Kamar me? Ka hakamis salati, tamkar hukunce-hukuncen sallah, ka san yadda za a yi sallah, ruku'i da sujudi, komi ka san yadda za a yi shi. Kabbarar harama, niyya, kowanne ne da ƙa'idodinsa da sharuɗansa da ababen da ake so a yi. Hukunce-hukuncen sallah ko masu yawan gaske ne, to babu wanda zai ce ya kammala sanin komai a cikin harkan sallah. Kullum a cikin koyo ake, masu koyarwan kullum su ma a koyo suke. Ba wanda zai miƙe gafa ya ce ya gama koyon sallah bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullum ka bude littattafai, sabbin abubuwa za ka tarar wanda da can baka gansu ba. Wadda harati, kamar su tsarki, wato tsarki yana da yawa. Idan mutum ya tsuguna ya yi bawali, zai yi tsarki. Idan mutum ya yi bayan gari, zai yi tsarki. Idan maziyi ya fito wa mutum, zai yi tsarki. Idan maniyi haka, idan wadiyi haka, idan rihi ya fito masa haka. Sauran masu warware alwala duk wanda ya bijiro sai an sake tsarki. Da wajibi ne ka san masu warware alwala da kuma yadda ake yin alwalar. Kuma akwai muƙarrabai, musamman wajen tsarki akwai abokan tafiya da farillun da wajibun. Tsarki misali, idan mutum ya je ya yi bawali, kar ya zama daga zaran bawali ya tsinke ya yanke za ka zuba ruwa. A'a, akwai wani abu da ake kiransa istibra'i. Istibra'i yana nan a cikin littattafai na gaba da su ahadarin, amma shi ma ahadarin ma zai iya ƙoƙarin gwargwadonsa. Istibra'i shine ka tabbatar da bawali ya gama fita, shine aka wajabta maza kowa ya tabbatar in yayi bawali, bawalin ya ƙare.
shi yasa zamanin da idan mutum ya tsuguna ya yi bawali, idan bawalin sun ƙare sun yanke, ya samu dutse ko wani foge ya goge tabbata ba abin da ya saura, ko ba ya tunanin wani abu zai fito in ya tashi, to sai ya zarki. Yanzu kuma zamaninmu an kawo mana abubuwa wanda za a goge najasa da su yawa, tishu da makamantansu, wanda in a zaune a tsugune kana gogewa da shi. Sannan mutane kuma sun kasu daban-daban a wajen ka yi bawali ka yi tsarki ka tafi ka yi alwala. Wani da ya yi bawalin ya yanke ya yi tsarki don ya tashi ya tsaya ya sake tsuguna ba zai ga komi ba. Wani kuma in ya tsuguna ya yi bawali ya kakkabe ya tabbatar ya goge komai, sai in ya tashi ya tsaya ya miƙe ya sake tsugunawa to zai ga wani abu ya fito ko ya soso. To wanda al'adansa haka ne to dole sai ya yi haka. Shi yasa aka ce wanda bai san istibra'i ba, wanda ya san istibra'i bai halatta ya aron tufafin da yake jibintan al'aurarsa kamar wandonsa ya yi sallah da shi ba, saboda bai san istibra'i ba. Zai yi bawali ya wanke a tsugune, in ya tashi wani abu ya fito ya tafi da shi ba tare da ya tuna ba ma. To haka din yakan faru, yakan bambanta. Akwai wasu shekaru ko kuma wato yanayi ko rashin lafiya, jijiyoyinsa ba su da ƙarfin sake bawali lokaci ɗaya. Idan bawali na farko ya ƙare, za a samu wanda zai dinga nasowa kaɗan-kaɗan. In ya mige jijiyoyin suka sake, wani abu zai biyo. To idan mutum ya jarraba ya ga haka ne al'adarsa, to sai ya dinga yin haka. Idan kuma da ya tsuguna ya kakkade ya tashi ba wani abu, shi kuma al'adarsa haka yake. Sannan kuma abin yakan tafi da yawan irin abin da mutum yake sha, ko shan ruwa ko wasu makamantansu. Yakan shafi kuma wani lokaci, ko lokacin zafi ko lokacin sanyi, wato mafitan bawalin zai fi sakewa, wani lokaci kuma zai fi makewa. To duk abin lura ne. Saboda haka kamar dattawa, tsofaffi masu ilmi yawanci sukan karantar da mutane babin istibra'i. Sai ka ga wani ya yanke bawalin sakan ɗaya, ya wanke ya je ya alwala, ana kabbara ya je bayan ɗaki ya gama ya dawo ya yi sallah raka a farko da shi. To zai yi ya zama ya yi sallah da najasa. Ka lura da wannan wajen ɗahara. Wasu yami da azumi dukansu a san hukuncinsu. Sai na biyu, wajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi. Wajibu yana wajaba, fili mudari'i, yana wajaba alaihi a kansa ciwa mukallafi, an yuhafiza ya kiyaye ala hududillahi akan dokokin Allah. Wajibi ne mukallafi ya kiyayi dokokin Allah, kada ya saba musu. Duk abinda Allah ya ce kar ka yi, to kada ka yi. Abinda Allah ya ce dole ka yi, to ka tsaya ka tabbatar ka yi. Shine dokoki. Waya kifa, abinda yasa aka ce waya kifa, don an ce wajibu alai an yuhafiza, an yuhafiza, sai aka yi hadafin waya kifa a kai, wato an harfu nasbin ne dama. Waya kifa mana wa an ya kifa inda amri, kuma ya tsaya wajen umarnin Allah. Allah ya ce a yi kaza to duk ka bi. Wa nahyihi, da haninsa ya ce kar ka yi kaza ka bari. Wa yatuba ila Allah subhanahu, ya koma ga Allah wanda tsarki ya tabbata a gare shi. Shine ma'anan wa yatuba. Taba ya tubu, ya dawo, ya komo, yana komowa. Idan ka ce ya tuba, ka maimaita larabci ne.
amma ka ce ya koma wa ya tuba ilallahi, ya koma ga Allah, duka an ɗin ne take karantar da su. Yadda aka ce wa yajibu alai an yuhafiza ala hududillahi wa yajibu alai an yaqifa inda amrihi wa nahyihi wa yajibu alaihi an yatuba ila Allah subhanahu. Mana ya tuba shine ya koma ga Allah, ka koma ga Allah, duk abin da za ka yi ya zama yadda Allah ya yi umarni shi kake yi, kuma yana wajaba ɗin qabla an yaskada alaihi, tun Allah bai yi fishi da mutum ba, shine ake so ya tuba, shine ya koma ga Allah. Kada ya bari sai an yi fishi da shi sannan ya ce zai dawo, wato zai ihu bayan hari kenan, ya makara. Ko da yake tuba koma ga Allah ba a makara, muddin ba a kai lokacin girngar ba. Kai lokacin girngar, wato numfashi yana sama-sama, wato an zo dab da mutuwa, alamu duka sun nuna, su ne lokacin in mutu ya tuba ba za a karba ba. Da saboda haka mutum san da yake cikin hankalinsa, cikin tunaninsa, cikin basiransa, ya gyara ayyukansa, duk abin da yake ba daidai ba ya watsar da su, ya koma ga Allah da kuma bin umarninsa. To sai na biyu, wa shurudu taubati, tunda an ce wa ya tuba ilallahi, ya koma ga Allah, to sharuɗan komawa ga Allah suna nan, su ne na farko annadamu alama fata, yin da na sani akan abin da ya shige, laifin da kai na da kana ɓata rai in ka tuna ka yi shi, kana tunani da ba kai wannan ba da ya fi maka alkhairi, da ka ji daɗi, da ka huta da ɓacin rai. To in kana tunani wannan ba za ka sake aikata laifi ba, amma in ba kai da na sanin abin da ya cige ba, to aikata wani sabo irinsa ba zai maka wahala ba. Shine shuruɗu taubati, su ne kamar haka: annadamu ala ma fata, yin da na sani akan abin da ya shige. Na biyu, wan niyyatu, ɗaura niyya, Allah ya uda ila zambin, ba zai sake dawowa zuwa ga aikata zunubi ba. Wannan da kai na baya ka tuban masa, na gaba kuma ba za ka sake yi ba, ka ƙudurta haka ne. Ko da zai bijiro shaidan ya rinjaye ka, amma ya zama dai ƙudurinka ba za ka koma ba. Shine fi ma baqiya alaihi, mutum ya ƙudurta cewa ba zai sake aikata zunubi ba cikin abin da ya saura a rayuwansa. Baka san nawa ne ya saura ba, amma dai ka yi wa Allah alkawari ba za ka sake aikata zunubi ba da irin wannan da mai kama da shi har barinka duniya. Idan ya sake bijirowa, ba za ka ce ka warware alkawari ka halaka ba, ka sake komawa, ka gudurta. Kullum kai kana ƙoƙari, shaidan yana ƙoƙari, da ka kada ka bar shaidan ka bi shi. Abinda Allah ya ce ko da ka kauce masa, sanda ka tuna kai ta tuba, kai ta koma ga Allah. To na uku, wani ya durukal ma'asiyata, shi mai tuba din baligin ya daina aikata sabon Allah fi sa'atiha, a lokacin da yake sabon. Yana sabon Allah, yana shan giya, sai ya tuna fa shan giya haramun ne, take ya bari, ya kuma tuba, ya yi niyya ba zai sake ba. To ya yi sharuɗa, Allah zai karɓi tubansa. In kana mutalabbisan biha, in ya zama mai shuɗanya da ita sabon, yana cikin sabon ya tuna, ko yana aikata wani zunubi ya tuna Allah ya hana, to take ya bari. Wala hillu lahu, ba ya latta gare shi mukallafi,
an yu'akhkhira taubata, ya jinkirta tuba, kada kullum ya yana tunani abinda yake nan fa zai bari in Allah yadda, zai tuba, zai koma ga Allah. A'a, kada jinkirta, take ya bari sanda yake aikata laifi. Wala ya kula, duk dai wancan an dinnan take aikata su duka, an yi hafiza ala hududillahi nan shine yake bin su. Wala ya kula, kada ya ce ba zai tuba yanzu ba, ko kuma zai tuba amma fa ba ikonsa ba ne, in bai tuba ba kar ku zarge shi, hatta ya hadiyani Allah, ba da ikon tuba sai Allah ya shiryar da ni. Ai Allah ne yake shiryar da mutum ya tuba. A'a, an san haka ne hakika, amma in har ka san laifi kake kuma Allah shine mai shiryarwa, ka gane laifi ne, to Allah ya shiryar da kai. Ka gane abin da kake laifi ne shine shiryarwa ta farko, ka bar yi kuma taimako ne akan shirya din. An shiryar da kai, an taimake ka da ka bari. Daga ba za ka zauna ka ce sai an shiryar da kai ba, da ka san abin da kake laifi ne, ka shiryu, Allah ya shiryar da kai, sai ka tuba ka gyara. Fa innahu, fadin haka mutum ya ce sai Allah ya shiryar da shi, ko wani ya masa wa'azi, wani me yasa kake abu kaza, sai ma in Allah ya shiryar da ni zan shiryu. A kada ya fadi haka. Fadinsa min alamati ciqa'i, yana daga cikin alamu na rashin rabo, shine ciqa'u, rashin rabo shine ciqa'u. As-sa'adatu kuma shine rabo, wanda yake an yi shi sa'idin mutum mai rabo, shaqiyun kuma marar rabo. Wal kizlani, da tabewa, wanda yake taɓeɓɓe bayi da kason alkhairi. Wa damsil basirati, da shafewar basira. Faɗin wala hatta ba zan tuba ba sai Allah ya shiryar da ni, to yana cikin waɗannan sifofi: alamatu ciqa'i, wal kislani, wa damsil basirati. Ina ganin muka tsaya a nan, za a je a yi ta bitansa, abinda mutum bai gane ba ya tambayi makwabcinsa, ko ya tambayi liman lokacin da aka zo sallah, an yi sallah, liman ya ƙara masa da amsa, ko ya tambayi ɗalibin da aka zauna da shi a yanzu. Kullum ana so a yi muzakara, yadda muka haɗu nan muka yi karatu, ana so ko waɗanne ne wanda suke da makwabtaka da junansu sai gurub kalla mutum 3, 4, 5 a je a yi bitan darasin nan, wani yana ɗaya jiyan baki, wani yana fassarawa, har a isa inda aka tsaya, a ɗan maimaita a tabbatar ya zauna. Inda kuma ba a gane ba sai ya alama, sai ya yi tambaya, in an zo darasi na gaba sai ya yi tambaya a kai. Allah ya samu dace.